makaranta alkur'ani zikirar lana filin ku saurara mana karatun wannan alaramman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو ذكر للعالمين. To masha Allah jazakumullahu khairan kenan wanga ba alaramma na wanga Allah ramma ne. Allah ko shirin matun da karama ayat alqur'ani to muna godiya gare ku Allah ya bamu albarka alqur'ani an makaranta alqur'ani zikrullah da kenan filinge Allah ubangiji da ya azamu akan makiya da makiya kasan mu gabaki daya Allah ubangiji ya bamu daraja alqur'ani ya muna ijaba cikin addu'o'in da muka yi dare da rana Allah ya tsare muna kasan mu ya tsare muna shugaban kasan mu da yake kokarin ya ceto mu da addinin mu da shi da waɗanda suke mataimaka ne da gabaki daya premier minister namu da sauran ministrori da dukkanin inda wakilai suke cikin duniya waɗanda suke ko da ba da goyon baya da addu'a ne muna fatan Allah ubangiji ya saka da alkhairi irin su malam Hassan Akkadi ba adaran asali muna godiya Allah ubangiji ya ƙara mai ƙarfin gwiwa Allah ubangiji wannan gwagwarmaya da ake Allah sa ko aljanna mu doka masha Allah alhamdulillah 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 wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jazakumullahu khairan.